zaɓe suna kuka suka tafi Abuja. Wasu mutane wanda kowa a nan har tambayin shi ya san wasu daga ciki suka zo suka kwace zaɓe, aka tafi kotu suka ci gaba da wannan abubuwa na kwace da zalunci wanda daga ƙarshe shi kenan aka kwace wannan zaɓe. Wannan shekara ta 2023 aka sake yin zaɓe, muka ci zaɓen nan da ƙuri'u masu yawa, wanda cikin yadda Allah duk abinda za su yi su karɓi zaɓen da Allah ya tabbatar mana da shi. Mun yi takaici wancan lokacin da aka kwace wannan zaɓe. Al'umma matasa da gwagwarmaya da elders da 'yan kishin ƙasa suka tsaya suka yi wannan zaɓe na shekara 2023. Allah ya tabbatar kuma aka zo wannan lokaci muna jin daɗi mun samu gwamnati. Wannan ya sa magoya bayan wannan tafiya suka ci gaba da addu'o'i na alheri ga wannan gwamnati bisa ga shawarwari wanda aka ba su suka fara ayyuka. Yau gashi halin da muke ciki, Allah kadai ya san wanda yake cikin bacin rai, yawan wanda yake cikin bacin rai a jihar Kano. A nan ma mutane da yawa wanda suka shigo suna kuka, mutane da yawa a cikin garin nan wanda suka shiga hali na rashin jin daɗi suna kuka, wasu jininsu ya hau, wasu sun tafi asibiti, kuma dukkaninsu masoyan wannan tafiya ne wanda suka zaɓi wannan gwamnati. Allah ya taimake mu wannan tafiya, mazanmu da matanmu, yaranmu da manya, yaranmu da manya